sunayen waƙoƙin Nura M Inuwa guda 31 waɗanda suke cikin albam ɗin shi mai suna Ni da Ku da kuma Lokaci. Ku biyo mu domin jin sunayen tun daga na ɗaya har ya zuwa na 31. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Arewa Musical. A yau za ku ji mu ɗauke da waƙoƙi tun daga ɗaya har ya zuwa 31 na Nura M Inuwa waɗanda ke cikin albam ɗin shi mai suna Ni da Ku da kuma Lokaci na shekarar 2021. Amma kafin mu faɗi muku sunayen waɗannan waƙoƙi, mai sauraro ka danna mana subscribe idan baka danna mana ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Yanzu za mu fara faɗa muku sunayen waƙoƙi guda 14 da ke cikin albam ɗin Nura M Inuwa mai suna Lokaci. Waƙa ta farko, Lokaci mai haɗama. Waƙa ta biyu, Lokaci. Waƙa ta uku, Ɗakin Amarya. Waƙa ta huɗu, Ga mu cikin lokaci. Sai kuma waƙa ta biyar, Bakin Uwa. Waƙa ta shida, Amarsu 'yar lele. Sai waƙa ta bakwai, Ke ce ta fari. Waƙa ta takwas, Alƙawari ya cika. Waƙa ta tara, Sardaunan Hausawa. Sai waƙa ta 10, Salon kiɗan Hausa. Waƙa ta 11, Farin cikin Amarya. Waƙa ta 12, Zancen zuciya. Waƙa ta 13, 'Yar farin gida. Waƙa ta 14, wadda ita ce ta ƙarshe, Sarki Goma. Waɗannan su ne waƙoƙi guda 14 na Nura M Inuwa da ke cikin albam ɗin shi mai suna Lokaci na shekarar 2021. Yanzu kuma za mu faɗo muku waƙoƙi 17 da ke cikin albam ɗin shi mai suna Ni da Ku. Waƙa ta ɗaya da ke cikin albam ɗin shi mai suna Ni da Ku ita ce Alale Jingle. Sai kuma waƙa ta biyu, Garkami. Sai waƙa ta uku, Da ransu. Waƙa ta huɗu, Jani a sannu. Sai waƙa ta biyar, Husna. Sai kuma waƙa ta shida, Mutu tare. Sai waƙa ta bakwai, Siffar masoyi. Sai waƙa ta takwas, Bankwana. Waƙa ta tara, Yadda na ɗauki so. Waƙa ta 10, Isar da saƙo. Waƙa ta 11, Mai ilimin soyayya. Waƙa ta 12, Aisha. Waƙa ta 13, Tauraro. Waƙa ta 14, Fatima. Waƙa ta 15, Mai haƙuri. Waƙa ta 16, Ni da Ku. Waƙa ta 17, Mu ji tsoron Allah. Waɗannan su ne waƙoƙi guda 17 da ke cikin albam ɗin shi mai suna Ni da Ku. Idan ka haɗa da 14 da ke cikin albam ɗin shi mai suna Lokaci, za su baka waƙoƙi guda 31 waɗanda za a sake su nan ba daɗewa ba, bi iznillahi. Shin mai sauraro, a cikin waƙoƙin nan guda 31 ko za ka iya gaya mana wata waƙa wadda ka ji sunanta ya yi matuƙar burge ka? Ni dai sunan waƙar da ta burge ni ita ce Bakin Uwa ta cikin albam ɗin shi mai suna Lokaci, saboda ga dukkan alamu za a yi wa'azantarwa a cikin waƙar akan iyaye. To kai ma muna so ka faɗi ra'ayinka, wani sunan waƙa ne ya burge ka? Muna jiran amsoshinku a gurin comment. Duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a daidai wannan lokaci. Sai kuma tuntuɓe mu wani lokacin domin jin mai Arewa Musical za ta zo muku da shi. To amma kada ka manta, kada ki manta, kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shirye makamantan wannan. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana like, idan da dama ma ka yi mana sharing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Arewa Musical tana matuƙar alfahari da ku masoya. Bisalam, mu huta lafiya.